Yawwa. Sorry. Zainab, Ansatu, Maryam, Fatima, Asina. Allah ya zakare tambaya ta mishi. Hello? Hello, wai kana ina ne? Ina ka bar wayanka tun da na zo ina ta kiran ka waya baka dauka ba. Na je ina wajen kofan abokin ka nan na ta kiran ka baka dauka ba. Wai ko baka son ka ban kudi na ne wai? A ina ta kiran ka ka zo ka ban kudi na ta kiran layin ka baka daukawa. Da kirma na samu layin ka ya shiga na ta kiran ka baka so ba. Ko ina ka shiga ne? Da Allah ka zo ka ban kudi na. Ai yanzu ni bana gari dan uwa. Kai hakuri, amma nan da kwana uku zan iya zuwa. Kai hakuri. Yanzu ni bana gari. Ni fa na gaji da jira ka bani kudi na kawai yanzu ka bani. To bana gari ta yaya zan baka kudin ka? Baka gari na kaje? Ai na je Ibadan ne ni na Ibadan ne yanzu zo saka. Yanzu ha boy ya zai in koma anguwa yanzu. Ina ta kiran kudi na shiru kawai. Na gaji da jiran ka. Yanzu abin da zaka yi kullum ba kudi. Yanzu abin da zaka yi ku koma inda kake. In na dawo zan kira ka kawai. Haba kullum fa ka kike mu fa. Zan kira ka baka kira na. Duba. Da da kuɗi na yaron nan ina kiran shi ba haba har yankar min waya yake kan burowa. Wai ce min yake ma yana Ibadan ya bani kuɗi na washi. Bari in ƙara kiransa. Sorry, the MTN number you're trying to call is not reachable at the moment. Ya kashe wayansa gaba da layin baya tafiya. Layin ma baya tafiya. Mun ga irin suna a cikin tasha. Sorry, the MTN number you're trying to call is not reachable at the moment. Ya kashe wayan. Ka ci gaba da kira. Sorry, the MTN number you're trying to... Na ga ma kashe wayan baka ji abin da yake faɗa ba. Sorry Chibu. Wai da ni da kuɗi na amma gayan nan ka duba ina kiran shi wai shi baya gani. Ranar na fa yadda ya dame ni na ɗauki kuɗin nan na bashi. Amma yanzu wai kira na ma gaba ɗaya shi ya kashe waya ma. Ka duba wai billahi shi cewa zai baka yau. Waye shi maganan kawai yace mun an jima. Yau kwana nawa? You want to please others and displease yourself. Now they never leave you. How many times will they tell you before you know that Nigeria is not for you? Sorry, oh my God. Wannan yaron fa yana da kudi a da ke mana wannan ka duba kudi a jin shi ba ka ce ka zo da kai ba dan ka ce ka mai da ni ne mun shi kudin nan ka duba wayan da yake mutum kare kana rika aiki ba Allah ya kawo kana wajen yau me ne yanzu ya kamata mu yi tunda an karɓa kudin ya Da yanzu nawa kana bi na ko nawa naira ba ka samu kudin nan ba kai magana rayuwar ka ba kana maganar ranka ka karba kudi ka bar ni mana tafi to. ba bar shi tafi okay ka san ka ba ta mun lokaci bane ina ne hanyar da yake ba ka ce kana Ibadan ba shi ne kana wani wai araba har ƙarya kake ne ba kare na ma ba mutunci bane